Malam assalamu alaikum. Do Allah aja kunnan mutane musamman matasa musamman waɗanda suke faɗan irin wannan kalma wai inda rabbana inda rabbana ba me ba wahala ka ji ma duk masallacin ma ɗan inda rabbana din inda rabbana ba wahala kalmar akwai abin duba akanta to sai dan Allah malam ayi sharhi akai sosai Allah ya sa mu gyara Allah ya kara wa daktar lafiya amin to ni a fahimta ta kwanan nan wani ya mun tambaya akan wannan kalmar ta waya ni ban san ana fadanta ba ban ma taba jin wani ya fade ta ba amma dai ana fada cewa inda rabbana ba wahala to sai a tambayi hausawa wani yanzu a cikin ku sai in tambaye shi me bahaushe yake nufi da inda rabbana ba wahala akwai wanda zai bani ansa waye san ma'anar ta na malam na'am na'am wai masu wasan Hausa ne suke amfani da kalmar cewa sai za su aikata wani abu mai kyau ko mara kyau na'am eh na'am inda to baka ban ansa ba ni abin da nake tambaya yanzu dan wasan kwaikwayo ne yake fada shedan ne yake fada arne ne yake fada waye yake fada kawai ni abin da nake so wannan kalmar ta inda rabbana ba wahala me bahaushe yake nufi da ita yana nufin a saurara yana nufin idan ka rike Allah ba wahala haka ne to ga wani ya ce akwai gyara ko na'am to yanzu wani abu ne na biyu ku saurara mutane suna da ƙaiƙayi akan amfani da wannan kalmar kuna fahimta na dalili shine ita kalmar ta fito ne daga wasu mutane da ake ganin suna aikata wasu abubuwa da ya saba shari'a sai kuma suka kirkiri kalmar suke amfani da kalmar idan za su yi wani abu da ya saba shari'a ko bai saba shari'a ba ina fatan kuna fahimta to yanzu wannan magana ne guda biyu yanzu mu dauki ma'anar kalmar daban amfani da kalmar kuma a wani wuri shi kuma daban yanzu misali idan mutum ya zo zai hau trailer daga nan zai tafi Lagos da zai hau ya ce to inda rabbana ba wahala sai ya hau ya tafi ya saba wa Allah ya yi kuskure to ni abin da nace a fahimta ta in dai ma'anar kalmar aka duba in bahaushe abin da yake nufi da inda rabbana ba wahala to wannan kalmar ba laifi bane mutum dan ya fade ta ya ce in akwai Allah ba wahala ai kware kuwa za a ma ba shi ayoyi da hadisai ma akan wannan abu amma ku fahimce ni fa saboda lokaci ne na fassara da juya yanzu wannan magana ta ba mamaki a yanke ta a je a jona ta akan abin da waɗannan mutane suke to zan ƙara yin bayani shi bari in gama malam shi dan uwa anan da ya taliki ransa yana ɓace yake faɗa ya ce malam mutanen nan ko wanda suke amfani da wannan kalmar sai mutum ya zo zai aikata aiki mara kyau sai ya yi amfani da wannan kalmar
kaga saban Allah zai sai nuna muku ai tunda dai akwai Allah ai ba wahala ko yayi barnan ma ai Allah Ghafurur Rahim ne mai hada Allah zai yafe mai kamar ana isgilanci ne da wannan kalma ko ana isgilanci ne da cewa ai tunda akwai Allah a same bara aikata aiki na barna to anan gurin kuma kaga sai ya zama amfani da kalmar ya zama isgilanci ya zama haramun isgilanci ne ma addini kamar yanzu misali mutum sai ya zo ya shiga zai je zina misali na fada zai yi zina sai ce ai inda rabbana ba wahala inda akwai Allah ai ba komai ina fata ana fahimta wannan ya faru a kaina kwanaki hakuri akramkallah yanzu zan baka dama wata wani bawan Allah ya kira ni daga wata kasa yace malam ka taimaka min da addu'a ga yarinya ta gagare ni yarinya ce ish shekara 16-17 me ya faru yace bata kwana a gida sai ce sati biyu bata gida nace nemo ta ka kawo min ita mu hadin mata wazi yaje sai bayan sati biyu ya samu ta yace malam gata nace me take yace wallahi malam ka ganta karama da ita amma tana yawo da samari tana kwana da samari kuma tana zina kuma ba abinda tafi so irin gidan ruwa da kulau na tambaye ta nace haka ne tace malam haka ne nace yanzu kina zuwa gidan ruwa kina zuwa kina kwana da maza tace haka ne nace to me yasa kike haka ke baki san Allah ya haramta ba tace na sani tace ai Allah mai yafiya ne haka ta gaya mu kaga ta yadda Allah mai yafiya ne tana sane da Allah mai yafiya ne cike zuwa cike keta dokar ubangiji wannan ba daidai bane wannan kuskure ne so ya danganta ga yanda aka yi amfani da kalmar idan mutun yayi kam amfani da kalmar inda rabbana ba wahala akan abu aiki mai kyau wannan ya dada tabbatar da cewa lalle Allah yana kulawa da bayinsa kuma duk wanda ya dogara gare shi ba mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu amma ba wai mutun yayi amfani da kalmar inda rabbana ba wahala kuma ya saba wa Allah ba ya rungumi macece inda rabbana ba wahala yayi kaza kaza inda rabbana ba wahala wannan ba daidai bane kuskure ne kamar akwai isgilanci ma addini amma ga akramakallahu nan shi ma zai fadi nasa lisaf nawa daban nasa daban sai ku zaba na bala alhamdulillah Allah ya saka da alheri wanda yayi bayanin cewa ga wani mutum ne ba mutumin kirki ba ko yake yin amfani da ita dan ya cimma burinsa kuma burinsa ba na gaskiya bane yayi haƙuri mu kallan kalma gami kamar yadda malam ya faɗa in ka kalli kalma gabaki ɗayanta tauhidi ce ma wallahi tauhidi ce na'am kuma kalmar tauhidi ita ce kalmar la ilaha illallah ko ka san akwai wanda zai ɗauki kalmar la ilaha illallah ya mata isgili kuma tsiya zai yi na'am la hawla wala quwwata illa billah ina cikin yin iskancinsa zai ce la hawla wala quwwata illa billah to kaga ba za ka iya cewa tin shi la hawla wala quwwatansa ba ita ce irin taka ba tare da cewa wannan kalmar ɗaya ce malam zatta yayi bayanin duk abin da ya kamata a yi mu za mu yi amfani da ita akan tauhidin mu inda rabbana ba wahala ma'anarta ma la ilaha illallah to shikenan yake ce duk da haka tunda wannan yake faɗa ba za mu yi ba kafirai a wato yahudawa suna barin gemu suna barin abu da sauransu a yanzu wani ya taba zuwa yanzu nace ai yana barin yanzu arna suke barin gemu kuma gashi annabi ya ce kada a bar gemu kuma an ce a saba musu yanzu ya zami kaga ai wannan kalmatu haqqin urida bi hal baqi to kenan ina so cewa kikenan tunda haka ne sabawa yahudawa ka ringa askewa to ko ya dangana da wanda abu ne ko ma me ya faɗa ko waye ya je ya faɗa duk abin da zai faɗa amma dai mu inda rabbana ba wahala ma kyakkyawa ce magana ce kyakkyawa din mun san me rabbana Allah me mana ba wahala la hawla wala quwwata shine fa inna rabbana ba wahala to ya zami mu ce tunda wanne yake amfani da ita mu fasa ta malam yayi bayanin komai ni fa ni sharhi ne kawai Allah saka da alheri barakallahu malam Allah ba da lada Allah saka da alheri